To, abin da ya sa aka sauya Salma ta cikin shirin kwana 90, dalili ne kamar yadda kowa ya sani. Shi shiri mai dogon zango kusan abu ne wanda yake ɗauka tsawon lokaci idan ana yin shi. Kuma a tsarinmu na tashar Arewa 24 duk lokacin da za a gabatar da wani zango, akan tuntuɓi jarumai ahead of time, wato akan faɗa musu kafin lokaci ya ƙure. Akan cewa an sa lokacin da za a ɗauki ko kuma za a fara ɗaukar wannan zangon. To waɗansu sukan faɗi cewa suna da matsaloli, ba za su samu damar yin aiki a wannan lokacin ba saboda yanayi na karatu ko kuma wani dai dalili da su suka barwa kansu sani. To lokacin da muka tuntuɓi ta ainihin Salma akan cewa za mu fara ɗaukar shirin kwana 90 zango na 6, ta faɗa mana cewa gaskiya ba za ta samu dama ba. So mun so mu san dalili, sai ta nuna mana cewa wato dalilin yana da nasaba da familinta, wanda ba lalle ne ta iya bayyana mana ba. To kuma shi duk lokacin da zaka ko kuma ka fara shiri mai dogon zango, ba za a iya cewa za a dakatar da shirin ba saboda babu wani ko kuma dan wani ba shi da lokaci. To wannan shine babban dalilin da ya sa batun mun zauna a office aka zauna aka duba to menene mafita. To mamu da wata mafita da ta wuce a nemi jaruma wadda ake ganin za ta iya mai gurbinta. Kuma a cikin shirin kwana 90 ba wannan ne karo na farko da aka fara canja jaruma ba ko jarumi. Asali ma manyan shirye-shirye da ake nunawa a gidajen talabijin a duniya wanda suka karbu kamar irin su Game of Thrones, za ga an canja jarumai sun kala 16 a cikin shirin daga zango na 1 zuwa zango na 8 da ake yin za haka. To gaskiya kalubalen da muka fuskanta suna da yawa. Ina ganin lokacin da muke da shi ba zai bani dama ba, sai dai dan mentionin kaɗan daga ciki. Na farko lokacin da aka fara gabatar da shirin akwai kalubale na yadda mutane suke taya maɗiɗi, suna ganin kamar an shirya shirin ne domin a ɓata sunan gwamnati ko kuma 'yan siyasa, wanda kuma a zahiri ba haka bane ba. Daga baya mutane sun fahimci cewa wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin a nusar da mutane illar cin hanci da rashawa, musamman a waɗannan ɓangarori, abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki, abin da ya shafi ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren lafiya. Ba da haka kusan wannan shine shiri mafi girma wanda yake da budget mai kauri, sannan kuma ya tara jama'a da yawa. So shirya shirin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba ƙaramin ƙalubale ba ne, la'akari da cewa duk lokacin da muka tafi hutu za ka ji mutane suna ta ƙorafi don me yasa ake tafiya hutu sannan kuma a dawo a ce za a ci gaba. To time ɗin da muke da shi wanda za mu je a yi shirye-shirye, a rubuta labari, a yi pre-production da duk wani abu da ake bukata, lokacin da muke ɗauka baya isan mu. So mukan takura kanmu ne wurin ganin cewa an kammala shirin nan kuma ya dawo a next quarter, tunda quarterly ake nuna shirin. Ba da wannan akwai kalubale na environment inda ake gabatar da shirin. Asali lokacin da muka fara tunanin ɗaukar shirin kwana 90 a garin Kano ya kamata mu yi shirin. To amma saboda kalubale na yawan population a Kano da 'yan kallo idan ana aikin, ya kasance ba ma samun abin da muke so. Hakan ya sa muka hijira muka koma jihar Jigawa, wanda can akwai karancin jama'a kuma akwai availability na abubuwan da muke bukata. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta wajen shirye-shirin kwana 90. Abin da ya sa shirin kwana 90 yake tafiya dogon hutu shine la'akari da cewa kana buƙatar isasshen lokaci wurin shirye-shirin. Wannan ba kaman feature film bane ba, wato film na siri ɗaya kwali wanda zaka zauna ka kalla minti 40 ko awa 1 da minti 30. A'a, shi shiri mai dogon zango akan yi ne da yawa. Kamar yanzu idan muka fara muna nuna kamar episodes 13, wato kashi-kashi guda 13. Kowane kashi guda ɗayan nan matsayinsu ɗaya da shirin fim siri ɗaya kwali. To ka tattara waɗannan fina-finai guda 13, misali ka yi tunanin wani irin lokaci ake bukata wurin gabatar da su. Akalla ba a ƙasar ba, a ƙasashen da suka ci gaba akan ɗauki tsawon shekara 1 ko 2 kafin a kammala season. Amma mu anan mukan takura kanmu wani lokacin gaba ɗaya shirin za ga cikin wata 6 muke yi shi, duk da cewa 'yan kallo ba san ya ake yi ba, su dai kawai suna ganin ana saka shirin ne. So yawanci hutun da muke tafiya baya wuce wata 3, maximum wata 4. So ina ganin babu wata hanya da za a bi shirin ya zama da cewa ana kawo shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai dai idan haƙura za a yi da shirin gaba ɗaya. Idan an ɗauki tsawon lokaci kamar shekara 1-2 ba a ga shirin ba, an tara su da yawa, to shine za a dinga nuna shi akai-akai ba tare da ana yanke ko ana tafiya takaitaccen hutun lokaci ba. Babban sakon da shirin kwana 90 yake kokarin isarwa ko kuma in ce ya isar, ba zai wuce
jan hankalin al'umma su fahimci illar cin hanci da rashawa, ya cin hanci da rashawa yake hana al'umma samun ci gaba, yake hana su samun abubuwan da za su inganta rayuwarsu, musamman ta fannin abin da ya shafi bangaren ilimi, bangaren abin da ya shafi wutar lantarki da kuma bangaren lafiya. Waɗannan kusan su ne abin da shi shirin kwana 90 yake kokarin ya jawo hankalin mutane, ya zama da cewa ba kawai wanda suke cikin mulki bane ba ya kamata su yaƙi cin hanci da rashawa, a'a su kansu talakawa da ake shugabanta suna da gudunmuwar da za su bayar wurin ganin cewa an dakile kaifin tasirin cin hanci da rashawa. To alhamdulillahi, babbar nasarar da shirin ya samu zuwa yanzu ita ce ya jan hankalin mutane da dama wanda a da suke ganin cewa wasan kwaikwayo ko kuma shirin drama da ake nunawa bata lokaci ne kallonsa. Akwai mutane da yawa wanda mun san cewa ba su da lokacin kallon fina-finai na Hausa, to amma alhamdulillahi zuwan shirin kwana 90 akwai wayoyi da muke samu da shawarwari da mutane suke bayarwa, sannan kuma shirin kwana 90 ya wayarwa da al'umma kai akan menene tasirin illar cin hanci da rashawa. La'akari da cewa akwai wurare da yawa da idan ka je zaka ji mutum ya ce maka aini da ina kaza, amma yanzu na fahimci cewa mu kan talakawa sai mun ba da gudunmuwa sannan za a iya maganin matsala kaza.